أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. wannan kira ne na gaggawa zuwa mabiya ɗariƙar Qadiriyya da shauran Muhammadawa dangane da wani wasan kwaikwayo da suka ga an yi na naɗin shugaban markazin ɗariƙar Qadiriyya. To don Allah, tun da aka yi mutane suke tattaɓa mu a waya, ake aike, ake nuna damuwa, ake me ya faru. To wannan magana ce ta 'yan adawa kuma ta abin da suka saba yi. Wannan yankuri ne na janye hankalinmu daga irin abin da muka sanya a gaba na gwagwarmaya cikin nemo haƙƙin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda aka fara abin nan za a ji su sun yi shiru, sannan ma suka yi yunkurin yi sai suka ƙi faɗa sunan wanda yi wannan azalimi, saboda suna da alaƙa da su. To mu ba ma son mutanenmu su koma kan wannan zancen yanzu, mu ƙyale su, mu gama kada waɗannan matsiyatan tukunna, to sai kuma mu dawo kansu kuma a zancen filla-filla. A nan za a gane cewa ba a taɓa mai doki ya koma kuturi ba. Qadiriyya ita ake ba sammaniya ba. So da haka za mu buɗe wannan shafin in Allah yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.